gashi Allah ya kawo ka kasar Cote d'Ivoire to kuma ga masoya sun zo da bibi me zaka ce mu masoyanka na Cote d'Ivoire da sauran kasashen da ke sauraron mu ko da ke kallon mu? To alhamdulillah muna godiya da Allah ya nuna mana rana mun sha magana da wasu social media da cikin su don gudun zan zo nan ma ina ganin wasu na tuni sama da wasu na sama kuma gashi Allah ya kawo kamar da Bahaushe yake cewa garin masoyi ba ya nisa gaskiya an aka yi wata za a diga shi Allah ya kawo rana Saraniya, kici kika zamta ba, zabi na soyayya.